Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ashe abinda ya faru da Ummi Rahaf kenan, yar gidan Adam A Zango. Kafin mu shiga daga ciki, muna roƙonku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa, sannan ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa sai da za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ashe abinda ya faru da Ummi Rahaf kenan, yar Adam A Zango, sabuwar jaruma a cikin masana'antar Kannywood wanda kuka fi sani da Ummi Rahaf. Ta shiga cikin wani tashin hankali mara misaltuwa. Ummi Rahaf ta daɗe a cikin masana'antar Kannywood, wanda tun tana ƙarama take fitowa a cikin shirin wasan Hausa. Sai kuma ga wani mummunar al'amari ya faru da ita, inda aka samu wasu ɓata gari suka sace mata shafinta na Instagram, wanda bayan sun sace wannan shafin na Instagram ne kuma suka fara damfarar mutane da kuma masoyanta. Ummi Rahaf ta shiga damuwa sosai domin ta fitar da wani gajeren bidiyo inda take bayyana irin bakin cikin da take ciki sakamakon irin cutar mutane da ake yi da sunanta. Ummi Rahaf ta ce akwai wani bawan Allah da aka cuta kuɗi har naira 150,000 a matsayin ita ce, alhalin bata san komai game da wannan lamarin ba. Ummi Rahaf ta yi addu'ar duk wani wanda yake cutar mutane da sunanta sai Allah ya saka mata, kuma ba za ta yafe ma ko waye ba. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun labarai da dumi-duminsu. Mun gode.